Ya guys, ni fa a rayuwa nan ina da wani buri fa. Menene buri ne? So me bugun naka? Bari ku ji burin na. Babban buri na, babban buri na, babban buri na, babban buri na. Abdul on the mix. On the beat with CD. Go! Babban buri na zamto sarki. Zana sai mota nan mai suna Bugatti. Kai in ka cika burin fa, cin filaye ba a magana. Zana gama da gari na gudu sannan na koma Ghana. Kai babban buri na a bar ni a shago, za a ga flexing da suwagu, tufo kan zanai bagu. kai in ka cika burin fa, Za a ga normal aiki, 'yan mata fa za su yi sauki. Zan gaba da Maryam na kai ta Dubai, kai mana girki. Zan sai mata mota, in kai ta huta. kai Babban buri na a ce in samo aiki da kowane mota da kaya in na shiga dole a sha mamaki. kai in ka cika burin fa, Abokai za ku ji daɗi, kuɗi za mu yi ta spending, jikinmu fresh ba fentin. kai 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 Babban burina na zama gwamnan Kaduna, zan dawo da labda. kai in ka cika burin fa, Zan ɓoye abincin su tattina na basu da yunwa. kai Babban burina na fi ɗan gwata kuɗi da za ku ga kauɗi. kai in ka cika burin fa, Zan aure Maryam Waziri, kyakkyawa wane zinari. kai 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 babban burina in zam celebrity, yanda kowane town fans za su ce sai dai boy in city. kai in ka cika burin fa, YJT za mu party, mu kanga forget man mu fito sai mu bashi 150. kai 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 Babban burina in je maka in siyo muku hula. Zan yi wasa da dala, niki da ganni ta fola. kai in ka cika burin fa, Gayun YJT za su ji daɗi, duk zan biyan ba su kuɗi. Zan gina mana babban masallaci mai faɗi. kai babban burinmu Hajiya Halima ta sai mana mota. kai in mun cika burin fa, komai yayi daidai Hajiya a sai mana mota. kai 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 kai